Jama'an Allah, jama'an kwarai, ina ce wani bayani ne kun ganni ba. Yau babban rana ne, shin na ce bari dai ya kamata mu fita mu faɗa abin da mutane na yi. Mutane nawa ne na tashi na taimakon talakawa. Kun gani ba bidiyon da zan fara yi kenan wannan saboda zabe na zuwa. Zabe na zuwa ba mu so mu ji complain ba, mun zabe su ba su mana ba, mun yi kaza. Ni ba wai ina son yi wa'azin siyasa ne ba fa, amma ina so mutane su san wane ne za su zaba tun daga yanzu. Menene ma ya muku tukunna da za ku zabe shi? Maganan Allah, maganan gaskiya. Yawa kun san ma kan me yana maganan nan? Na ji labarin wani hamshaki dattijan kanshi. Ayya, yani ma zan faɗa ne. Kun san ban yi kirari ba, amma wanda ya san ya kamata, ya san kuma mutane na nima taimako, kuma yana taimakon su da zufan shi, ba ƙarya ne ba. Duk abin da kun ga dama dai ku faɗa, ba wani ne ban na maganar Zaura. Sunan shi kenan Zaura. Ina zaune nan na ji labarin ayyukan da yana yi a jihar Kano da kewayen shi. Kun gani ba, na ji labari an ce me sunan shi nan, anguwan Kwarin Barka ya soke musu transformer. Abinda kuma ya kamata a ce anguwanni gwamnati ne na ɗauki nauyi, ya ce ba damuwa ba, mutane na cikin wani hali. An sauke musu transformer, ya kuma ba da kuɗi an sai wai falafalai da menene su wayoyin da an haɗa su zuwa gidaje. Ina zama nan ne ina ji labari. Sannan kuma ba ya ba da me ana kira shi nan, akwai makafi da sun gama makaranta an ce suna so su ci gaba. Ina ga ko a secondary ne ko jami'a ne ko, amma dai makafi ne da sun gama makaranta, ya ɗauki nauyin su. Ban tambaya ko mutum nawa ne ba, saboda ko guda ɗaya ne ya ɗauki nauyin shi ya yabu a al'umma. Saboda haka ya ɗauki nauyin makafi, tunda an ce ba a ce makaho ba, an ce makafi, that means ba guda ɗaya ne ba. Ba abin da ya kamata mu dinga haduwa muna yi ma junan mu kenan ba. An ce kuma fa bai kare nan ba, in gaya muku. Saboda haka nan ma na shafa janjan baki na saboda nuna muku wannan da ina yi. Mata ma ba basu a baya ba, ya ba mata kuɗi. An ce ina ga ƙananan hukumomi ne ho a Kano, an ba mata kuɗi don su tallafa ma kansu su shiga harkar sana'a. Ya ce ba kyau zaman banza ba, ke ku yi sana'a abinku. Banda haka kuma an ce kwanakin nan motocin da ya ba ma matasa ba kaɗan na ba, daga masu yi taxi sai masu kashe wando da nasu, amma shi dai ya san ya taimaka. Saboda matasan na bukata yanzu nan, ba aiki ba abin yi, ba sana'a. Shine an ce to gashi wannan kwa tallafa ma kanku fa. Kuma gaya muku har yau lokacin corona nan lokacin corona ba ko ni na samu sanitizer da face mask an dinga raba ko ni an bani katan na rarraba ma mutane. Ga face mask da ya dinga raba ma mutane. Kuma banda wannan ma gaya muku daga karshe yana da wani foundation ana kira shi Zaura Foundation. Ana taimaka ma mara lafiya ne da wayanda ba su da galihu ba. Ko ni na ci amfanin shi. Ina ce wani bayani ne ku da kun sani kuma. Saboda haka don Allah don annabi mutane mu duba wayanda zamu zabe mai zuwa. Kada mu yi zaben tumun dare ba. Ku duba menene mutum ya muku a yankin ku tukuna za ku dangala. Kada ba ku 500 ko 1000 ku yi ta dangwala daga baya ku zo kuna yi kuka. Saboda a lokacin zan muku tuni na taba faɗa. Ina ce wani bayani ne jama'an Allah, jama'an ƙarai da kun sani na karya muku ɗan kwali.